Me hakuri kuma ci gaba da yi mata addu'a. Wa kore ni dal ga mu koma. Angon duniya zamu je. Ba ni na cewa Bahari ne. Wai ba shi izini dan Allah kai hakuri. Sai ka ake karatu. Ni haka zan yi nawa. Mustafa ina so mu yi magana. Leave me alone. Baka shirya bane komi. A irin yanayin da nake bana buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Da gobe za a fara kara kan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba wani abu da za ku ce. Sai dai addu'a. Shine zama lafiya. Ni ma dai ne ke zamu. Me yasa za ka mun haka? Me suka ce maka? Kamar baki so ba. Inci. Dole fa sarkin je. Tawo kaddara a haka ta zo mu. Wallahi ba zai yi a cimin mutunci ba. To ai dole ke. Ka zabi daya. Ko su. Idan kai ya rubi gangan jiki ya tafi. Gaskiya. Kan ko a jikina. Kai da yake yaro ne. Ina jini yaro ne ne kan ko a jikina. Kare ka. Ka sake da lalurar kafi a baki. Ta ala maka bani wallahi.